Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna kuruciyar Minal, kashi na 18. Na marubuciya Miss On to Clavanti. Idan masu sauraro ba ku manta ba, a jiya mun tsaya ne a inda muke cewa. Ajiye kof ɗin yayi, ya dafa kafaɗarta da hannu biyu, amma kamun yayi magana, Minal ta saki ƙara. Inna lillahi, ya Yazid, ciki na. Kamun ka ce mai kumfa ya fara fitowa daga bakinta. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. Sulalewa ta yi, take Yazid ya bi ta ya tsugunna. Fuskanta cikin tafin hannuwansa, ya ce ke Rosy Cheeks, menene? Kumfan da ke ƙara bulbulwa a bakinta ke ƙara ɗaga masa hankali. Cikin shaƙewa da kafewar murya, Minal ta ce, madara. Ganin kamar bakinta ya yi motsi, ya sa Yazid ya saurara. Ya saurara da tambayoyin da yake yi mata, don ya rikice. A hankali yake cewa, me kika ce? Ita ma a hankali ta sake cewa, madara. Kamun wani kumfa ya kuma fitowa daga bakin nata. Yazid ya ce, madara? Ta rufe ido, ta buɗe a hankali alamun Da sauri ya kwantar da ita, ya miƙe ya ɗauko madara ya buɗe. Ko kallon inda kofi yake bai yi ba, ya kafa mata a baki. Tana fara sha, ya sauke ajiyan zuciya wanda ya daidai da murɗawan cikinsa shi ma. Basarwa ya yi, amma murɗawan cikin nasa da ya ƙara, ya yi sauri ya zauna, ya ajiye goron madaran da ya kawo Minal ɗin. Minal kam ta lura da yanayinsa, yanda yake yatsa na fiska, don haka a take ta yi sauri. Ta sa hannunta ta haɗe da goron da hannunsa, ta kai bakinsa, da ya fara zub da kumfa. Sanda ta tabbatar ya shanye. Kamin ta kwantar da shi a wajen, jiki babu ƙwari ta nufi kicin, ta ɗauko ruwa da wani madara. Sai kicin towel, bakinta ta goge sannan ta goge masa nasa. Buɗe ruwan ta yi, za ta kafa a baki ta ji muryarsa ƙasa-ƙasa ya ce, ki ɗau kofi. Ba musu ta ɗauka ta zuba ta sha, sannan ta zauna ta ɗaura kanshi a cinyanta, sannan ta ba shi ruwa. Madara ta ƙara buɗe musu, ta zuba a kof. Turo baki yayi kamar yadda take yi masa kullum. Yace Rosy Cheeks, ni zan fara sha. Dariya ta kirkire da shi saboda yadda yayi maganar kamar wani yaro. Bashi yayi ta sha, sannan ita ma ta kafa kai ta sha. Ji ta yi ya fashe da wani dariya. Hakan yasa ta dago idon ta tana masa kallon. Dariya ne kake yi? Yace Rosy Cheeks, let's start with just kiss. Tace Yace mun yi samba ni da ke saboda inda na kafa bakina nan kika kafa naki. Zaro ido ta yi, take madaran ya kware ta. Sannan yayi mata yana shafa bayanta, sannan ya bata ruwa. Hararsa ta idon ta ya ciko da kwalla, muryanta na rawa ta ce ni dai wallahi ban yi sumba ba, dan ni ba. Sai kuma ta yi shiru. Yazid sarai ya san me take son cewa, dan haka ya ce ta ce babu, sannan ta ɗauki cups ɗin ta wanke ta nufi ɗakin ta. Yayin da Yazid ya kira doctor, tunda lokacin dare bai yi ba, karfe 9:10 ne ma lokacin. Ko da doctor ya zo, Yazid ya yi masa bayani. Doctor din ya ce poison ne. Yazid ya ce na sani. Doctor din ya ce menene last abu da kuka ci kamin attack din? Ya ce cappuccino ne amma kuma abin da ya bani mamaki kullum ina sha ban taɓa samun attack ɗin ba. Doktan ya ce, let's check the expire date din. Dubawa suka yi, amma akwai har shekara 1 da kusan wata 3 before ya expire. Doktan zai kai shi lab. Doktan ya ce zan kai shi lab in bayar a yi test domin something is fishy. Oke kawai Yazid ya ce, ya raka doktan har bakin mota. Sannan ya jiyo gida ya rufe kofa. Ɗakin shi ya nufa ya kunna CCTV sannan ya tafi kicin direct. Forwarding inda Sutala suka yi girki yayi. Mikin shi idansa akan roban cappuccino powder. Can bayan sun fita, Jennifer ya ga ta shigo, tana sanda da waige. Aiko bata tsaya ko ina ba, ta dauko cappuccino powder ta yi mixing da powdered poison, sannan ta zaro wayanta ta kira. Kafawa ta yi a kunninta. Kamin can tace, an gama aikin. Yana sha zai mutu murus. Gida kai ta yi, kamin tace yes ma, amma problem din ba za a bude min gate din ba, sai da izinin sa. Shiru ta kuma yi alamun tana sauraro. Ɗayan ɓangaren kamin ta ce, yes ma, kar ki damu, zan laɓe da motansa ya shigo, ni sai na fita. Ok, thank you ma. Take ya ɗauki wayansa ya rangaɗa wa Lukman text cewa a nemo masa Jennifer ko a ina take ko a mace ko a raye. Aikin sai fara yi a Apple laptop ɗinsa, amma hankalinsa sam baya kan aikin. Hankalinsa gabaki ɗaya ta'allaka ne akan wa yake son kashe shi, tunda cikin cappuccino aka saka guban, kuma shi ɗaya yake shan a gidan. Bayan kamar minti 30, wayan shi ya fara ringin. Ɗauka yayi da ɗayan ɓangaren Lukman ya ce, sa mun sa mota a kawo motor park da alamu so take tabi motar asuba. Yazid ya ce, great, aikinka yana kyau, ina alfahari da kai. Lukman ya ce, thank you, yanzu haka ma tana hannuna. We tracked her to come with us. Yazid ya ce, ta yaya kuka yi ne? Lukman ya ce, my man, ba kai ɗaya bane fa Chairman.
Kawai nuna mata ne ina buƙatar ta a gado. Ba musu ta biyo ni tana shigowa mota ta gaba ne ɗaya bane. Ta fara zagi da tana kuka, wai na cuce ta, na yaudare ta, zan kawo ta a kashe ta. Dariya ya zage sheke da shi, jin yanda Lukman din yake kutanta yanda ta yi magana. Yace shekiya, ai kaɗan ma ta gani. Minal ko bayan ta koma ɗakinta, wanka ta sake ta canja riganta, sannan ta sa hular baccinta, ta nufi ɗakin Yazid domin yi masa tausa kamar yadda ya umarta. Ko da ta zo kofar ɗakin shi, buɗe kofar ta yi a hankali domin so take ta bashi tsoro, kamar da yadda yara ke yi. Abin da kunnenta ya jiyo mata shi yasa ta tsaya cak. Tabbas ba ƙarya bane, Yazid ne ke waya yana magana kamar haka. Great, aikinka yayi kyau, ina alfahari da kai. Wani aiki ne yayi kyau? Wai ta yaya kuka yi ne? Suka yi me? Kar dai abin da nake tunani ne. Kai no, Yazid ba zai taɓa ƙoƙarin kashe ni ba. Wata zuciya ta ce mata, kin manta ya tsane ki? To amma in so yake ya kashe ni, me yasa ya cece ni? Kuma ai shi ma ya sha. Sheke waye dariya ya ce, kaɗan ma ta gani, tabbas. Da mace yake nufin wannan aikin da aka yi. Ganin ba za ta samu amsar tambayanta ba, yasa ta zo gabansa, ta ce, ya Yazid, dama so kake ka kashe ni? A zabura Yazid ya dago yana kallonta, ido cikin ido. A ɓangaren Zakiya kuwa, zanen take gefen wata farar budurwa fara fat sai share kwalla take. Ba laifi ta fi Zakiya kyau, amma da kaga farinta ka san ba na Allah da Annabi bane. I'm so sorry sis, shine abin da take maimaitawa tana shafa bayan yarinya, wacce ba za ta wuce shekara 21 ba. Budurwar ce ta kuma share kwalla ta ce, wai yanzu haka Lukman dina yana tare da wata ko? Girgiza kai Zakiya ta yi ta ce, baya tare da ita, tunda kin ce baya santa. Ni ma Yazid dina yayi auren, amma ko kallon arziki baya mata. Ran da na taho har jikanta yayi. Ki daina kuka kin ji Ayush. Wasu hawaye ne suka kuma zubowa daga idanun Ayush, sannan ta girgiza kai ta ce, Sister Zakiya, kar ki bani fake hopes dan Allah. Kin san namiji abin tsoro ne, ta iya yiwa yanzu haka yana tare da amaryansa ya manta da ni. Shafakanta Zakiya ta yi cikin murya mai laushi da nuna cewa ta damu da yanayin da cousin ɗinta ta shiga. Ta ce, little sis, you have faith. Have faith, kin ji? I know that you are brave. Kwasan da mahaifanki suka rasu. You were so brave, right? Gida kai Ayush ta yi, Zakiya ta ce to kin gani? You can go through it. An kin yi trustin Lukman ɗinki ko? Ayush ta kuma gida mata kai ta ce, Kamun wani hawayen suka sake tsidalo mata, Zakiya ta ce, good, since you have trust in him, and you are sure that he loves you, then there is nothing to worry about. Ɗago da manyan idan da ta yi, ta kalli Zakiya, ta ce, are you sure? Zakiya ta ce, 100% sure. Now, give me a smile, kin ji? Murmushin dole ta yi, Zakiya ta ce, ko ba ke ba? Haba, ko kefa, mu je kicin ki ci abinci. Girgiza kai ta ce, ba na jin yunwa. Hararar ta Zakiya ta yi, ta ce, za ki tashi ko yaya? Miƙewa ta yi tana cewa, sis, wannan kallo ai sai ki cinye ni. Dariya suka fashe da shi kamun suka wuce dining area domin cin da'am. A bangaren Yazid kuwa, ya ce, what? Minal? Me yake nufi da son kashe ki? Har Minal ta aika masa kamin ta ce abubuwa da yawa. Wato dama duk abubuwan da kake min kana yi ne saboda in na mutu kada a zargi ka ko? Minal ta faɗi hakan tana mai ɗaga murya. Tsawa Yazid ya daka mata. Ya ce, ba na son hauka fa, ko don kin ga ina ɗaga miki ƙafa shi ne za ki kawo min rainin hankali. Inda ina son kashe ki, ai da tuni na kashe ki. Hararsa ta yi da rannun idanuwanta, muryanta na rawa alamun za ta iya fashewa da kuka at any moment. Ta ce, amma wallahi ban taɓa nadamar auren ka ba irin na yau. Na yi kuskure da yardar da na yi da kai. Ashe dama kai mai kisa ne? Ashe dama ka san abin da ka tanada, shi yasa ka ce mu zama abokai? Dama za ka iya yin haka? Zuciyata ta rarrawa. Har yanzu na kasa yadda cewa kana so za ka kashe ni. Ya Yazid, ka tashe ni, ka ce mafarki nake da ba da gaske ba ne. Ba kashe ni kake son yi ba. Tsintsiyan hannunta Yazid ya kama, ya ja har zuwa bakin kofar ɗakinsa, sannan ya wuncikalar da ita. Ya ce an yi ƙoƙarin kashe ki abin da za ki yi, sannan ya rufe ƙofarsa. Wani irin zafi zuciyarsa ke masa, wai yau shi Yazid Abdulmajid Umar ake cewa yana kisan kai? Da alamu sakarwa yarinya fuskar da yake yi yana janyo masa matsala. Zai yi ƙoƙari ya nisance ta ko ta yaya ne, domin ta fuskanci kuskurenta, sannan ta ba da haƙuri kamun ya yafe mata. Wata zuciyar ta ce, tunda kuke da Zakiya, ta taɓa baka haƙuri ne in ba tana da wani ajanda ba? Sai a lokacin ya tana da Zakiya. Ya ce ko ina ta shiga oho, ba ko waya, I will call her tomorrow. Da sake-sake ya fara bacci tare da ayyana irin azabar da zai gana wa Jennifer har sai ta faɗa masa wanda ya sa ta aikata wannan aika-aika.
Minal ko yana rufe kofansa ta fashe da kuka, sanar ta sha kukanta ya ishe ta, sannan ta miƙe ta ja kafafuwanta, jiki a sanye ta je ɗakinta. Ita kam ta shiga uku da rayuwar nan. Da ba don kar ta yi wa Allah budulci ba da ta ce ina ma ta mutu, don wallahi sanda abin nan yake faruwa, ta fahimci ta faɗa tarkon son Yazid, duk da ko bata sanya so yake ba, amma dai ta sha jin abubuwa a kan shi. Gashi da ba takardun Hausa take karanta ba. Wannan sai Zaliha, wani ajiyan zuciya ta sauke na tunanin ko a wani hali yanzu haka Zaliha take, oho. Sai yanzu ta fahimci ciwon zazzali ke ji. Yanzu da a ce ya Yazid ne, ya za ta yi? Duk da ko ya yi ƙoƙarin kashe ta, wallahi ina son shi, a hakan ma. To ko dai ta yi kuskure ne, ko dai ba shi yake son ya kashe ta ba, ko dai wani zancensa daban yake yi. Kai, ya cancanta ta bashi haƙuri, sannan ta nemi ƙarin bayani, duk da ko a musulunci babu kyau zato. Kallon sama ta yi, ta ce astaghfirullah, Allah na tuba, ni kan naga ta kaina, kar fa in mutu yau, mijina yana fishi da ni. Mijina? Kai, a ban taɓa kiransa da mijina ba. Ta faɗi hakan tana washe haƙwara, kamar ba ita ta gama drama yanzu ba. Kai, gaskiya ba na iya bacci in ban bashi haƙuri ba, ta faɗa a maganar zuci. Saukowa ta yi daga kan gadonta, tare da cewa, gadona, kar ka yi kewata, yanzu dan dawo kaji. Kamar gadon na jinta, haka ta yi ta magananta. Sautin tafiyar ta kaɗai ke tashi, saboda yadda gidan ya shiru, ko da ta iso ƙofar ɗakinsa, nokin ta yi, a hankali ta ji shiru, ta sake nokin, still shiru. Murda hannun ƙofar take shirin yi, sai a lokacin ta lura cewa ashe ƙofar ba ta da hannu. Sai wurin saka pin ne, kawai akwai handle a ciki. Nambobin ta fara daddannawa, amma ko da ta yi sau uku, duka ron. Sai kofan yake ce mata ba za ta iya sawa ba, sai bayan sakon 15. Ita ko da ba ganewa ta yi ba, ta cika da daddannawa abinta. Yazid kwanci a ɗakinsa, har bacci ya fara ɗaukansa, ya je taku na ƙara matsowa kusa da ɗakin shi, kuma idan ba kuskure ya yi ba, takun na Minal ne. To ta da shigo saitin shi. Gosh, ashe ya manta bai rufe kofan ba. Ta goodness, kofar ɗakin shi in an rufe ba ya iya buɗewa. To idan kowa Minal ɗin bane ba, yayi kenan. Dawowa ya daga duniyar da ya shiga na tunani. Jin Minal ta fara nokin, kamin kuma ta fara daddanna fin ɗin again. Yana ji mashin ɗin na ɗit zo. Har sau uku alamun fin ɗin is wrong, amma ya ji Minal ta ci gaba da daddannawa. Tasowa ya zo bakin kofar yadda zai yi magana ta ji shi. Yadda ba sai ya ɗaga murya ba saboda girman ɗakin. Ya ce ke da Allah, ki bar nan wurin kar ki ɓata wa mutane kofa. Aiko Minal tana ji ya yi magana, ta ce ya Yazid don Allah ka buɗe don Allah. Bai ce komai ba, ya koma ya kwanciyarsa. Minal ko jin shiru bai ƙara magana ba, ya sa ta jingina a bakin kofar tana cewa don Allah ka yi haƙuri, na san na yi kuskure da na zarge ka. Ta faɗi hakan tana mai shirin zub da ƙwalla. Mamaki ne ya cika Yazid, wai haƙuri ta bashi? Kuma da wurwuri haka? Cabɗi, in dai zakiya ne wallahi sai dai ya mutu. Bai ce komai ba, ya yi kwanciyarsa. Can ya ji kamar shekar kuka. Wani zafi ya ji a zuciyarsa tana yi masa, amma ya daure wajen cewa in kin gama kuka ki bar min site ɗina, sannan kar ki sake ki ƙara zuwa inda nake. Kuka ta fashe da shi ta ce don Allah, kar ka yi min haka ya Yazid, ka yi haƙuri ba zan ƙara ba. Jin shiru ya ƙi kula ta, ya sa ta koma ɗakinta, zuciyarta cike da damuwa. Yanzu ita ta yaya za ta ƙara ba shi haƙuri bayan ya ce baya son ganinta. Wani kukan ta kuma burgewa da shi, har bacci ya ɓarawo ya sace ta. Da safe jiki babu ƙwari, Minal ta fito ta fara aikinta, ko da ta kammala, ta yi wanka sannan lokacin zuwa lokaci, takan sauko ta duba dayan table. Ko Yazid ya sauko, domin ta share ɗakin shi, tunda ya ce baya so ya ƙara ganinta. Komawa ta yi ɗakinta ta zauna. Jin ta yi ta janyo wayarta, sai a lokacin ta tana ba ta da numban Zaliha. Kawai sai ta gyara waje, ta zauna a gaban miro, ta yi shafe-shafen powder da lipstick saboda rage lokaci, kuma ta yi kyau ba laifi. Fitowa ta yi daga ɗaki, ranta na cewa, na san ya fita matan safe, kuma ko na haɗu da shi ma, sai na nuna mishi nima ina fushi da shi mu ga yadda zai yi. Murmushi ta yi kamar wata shashasha, ko yadda yara ke yi idan sun kulla wani abun a ransu. Laundry room. Ta shiga ta ɗauko kaya, set biyu da ta goge ɗazu, ta nufi fat ɗinsa, ko da ta shiga ba kowa. Kuma falon nasa ma da duhu, alamun babu kowa ta ce ashe duk jiran nan da na yi a banza ce baya nan ma. Ta ɓangaren Yazid kuwa, kamar jira yake ta koma ɗakinta, sai ya sauko. Kicin ya nufa ya ɗauko Hollandia yogurt, plain flavor. Saboda na firicin falonsa ya ƙare, sannan ya ɗauko cup ya fita. Ɗakinsa ya koma ya sha yogurt ɗinsa don baya da muddin cin abinci. Kwantawa ya yi rubda ciki yana mai kashe wutan ɗakin, sannan ya yi rufe idonsa once in a while yana murmushi. Da confidence da ta turo kofar ɗakin don ba a rufe kirif ba. Sai ta ɗauka ko ya bar mata ne don ta yi shara kamar yadda ya saba bar mata. Don haka bata kawo komai cikin ranta ba, ta yi shigewarta.
Hijabin da ke jikinta ta yi cilli da shi akan gado sai akan fuskan Yazid, wanda dama tun ɗazu ya ji takunta kuma ya san ta shigo ɗakin ne amma ita ba ta da masaniyar yana gurin. Bai ce uffan ba, balle ya motsa, ya yi luk cikin bargonsa sai kansa da ke waje wanda a yanzu yake lullube da hijabin Minal. Tunani yake a ransa, yarinyar nan ba dai sa hijabi ba kan, Allah ya sa da kyakkyawar niyya ce. Ajiye kayan ta yi akan stool kamin ta dafe goshinta da hannu, ta ce ni yanzu ya zan yi. Kullum yana nan yana buɗe min wannan 'yar iskan ƙofar ɗakin kayan nasa, to yau kuma baya nan. Kicin ta yi da ido, ta ce idan na kamo ya Yazid ɗin nan sai na naushi bakinsa, sai kuma ta ƙirƙira da dariya, ta ce wai wa ya gani na danne ya Yazid ina jibgarsa. Wutan ɗakin ta kunna kamin ta ɗauko kayan aikinta, ganin bargon nasa a wargaje yasa ta ce, kai, ashe ya Yazid ɗin ma ƙazami ne. Faɗin Julman ta yi, tana janyo bargon, aiko a take ta kwala ƙara. Tana ihu za ta arta a guje, yayi saurin mantsalar da faɗo jikinsa. Ƙoƙarin tashi take tana tutture shi, amma ya rike ta gam da hannunsa. Ta fara mintsina tana cewa ya Yazid ni ka sake ni fa ba 'yar iska bace. Bai kula ta ba illa ma tashi da ya zauna ya ajiye ta akan gado. Kwace koma ya zauna, sannan ya ce Rosy Chicks, gyara gadon ki zo in faɗa miki wani abu. Dan haɗe fuska ta yi ta ce, me za ka faɗa min? Ya ce sirri ne, a kunne ma zan faɗa miki. Ta ce to. Zaki ya zaune a falon gidansu amarya. Tana ƙwailin ma'ayush gashin kanta wanda ba yabo ba fallasa. Wayan ta ne fara ringin ta ɗauka, kamin ta yi magana aka ce madam, the boutique has been on fire. Mun kira fire service sun kashe, but we couldn't retrieve our goods. Zakiya da bata san sana ta miƙe ba ta ce what? How comes? Are you crazy? Incoming call ta ji, yasa ta duba, ganin sakataren ɗinta ne yasa ta datsa irin da gaggawa. Tana mai cewa hello Maryam, wani irin nonsense nake ji, wai boutique ɗina ya. Bata karasa ba, Maryam ta yi saurin cewa ba nonsense bane ma, mun yi gobara. It comes from nowhere. Yanzu haka ma ina hospital saboda na kone a gefen hannuna, amma ba wannan ba. Ni boutique ɗin ma an shiga an kwashi kayan tas sannan aka rusa ginin. A take Zakiya ta yanki ciki ta faɗi ƙasa somemmiya. A ce dukiyar da ta yi shekara 5 tana tarawa cikin minti 5 babu su? Ina, impossible. Inda Allah ya taimaka, bakin nasu ba su wani hallara sosai ba, tunda har yanzu saura 4 days a fara shagalin biki. Don haka, a take aka yi asibiti da ita. Sanin ta sha drip 6 a rana ɗaya, duk da ko bata farfado ba saboda tsabar shock. Yan gaisuwa kam sun kasa karewa, an mayar da asibiti kamar gidan suna, sai shiga ake ana ficewa. Ayush zaune akan wani kujera gefen gadon Zakiya. Ta ga hannunta yana motsi, rike hannunta ta fara jijjigawa tana kiran sis. Sis, sannu kin ji? A hankali Zakiya ta bude idanta, aiko babu bata lokaci hawaye suka fara sallama suna bin kuncinta. Mama ne ta zo kusa da ita, tana lallashin ta kamin ta ce, ki yi haƙuri Zakiya, akan namiji ke neman ki kashe kanki? Sakin ki Yazid in yayi? Ayush ne ta yi saurin cewa, haba mama, saki kuma? To me ma Zakiya ta yi da za a sake ta? Mama ta ce to in ba saki ba, me zai sa ta suma har gadon asibiti? Charab, suka ji Zakiya ta ce dukiya. Dukiya ita ce abin da ta janyo. Mama, dukkan dukiyar da na tara sun tafi. Mama ta ce ban gane ba. Zakiya ta ce na yi gobara, babu abin da ya fita a butik ɗina. Ɗakin da take ciki, mutane suka kore da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan 'yan jaje ma suka fara rububi ana ta kawo gudumawa. A ɓangaren malama Zali hakan ba kanta don yanzu ta ɗan dawo daidai inda ta ce Allahn katafur sai an nemo Lukman ya sake ta. Ita ba za ta iya cin amanar Suleiman ba. Mahaifinta da aka sallamo washe gari da abin ya faru, farin ciki sosai ya ci da jin auren nata da kuma wanda ya aure ta. Ganin dai kowa yana son auren ya sa ta saduda da sharaɗin ba za ta yi zaman aure da shi ba. Su dai da suka zuba mata suna kallon ikon Allah, sai ka ce mai hauka? Allah dai ya kyauta, Allah kuma ya bata lafiya don gani suke ta taɓu. A bangaren Laila kuwa, Laila na zaune a ɗakin mahaifiyarta, wacce ke kwanci rai a hannun Allah. Anti kuma ta koma gidanta, bata dawo ba. Goje ne ya banko ƙofar ɗakin, hararsa ta yi, ta ce me ya kawo ka? Murmushi ya yi, cikin muryarsa na 'yan shaye-shaye ya ce, rayuwar Abubakar tana cikin hatsari. Laila ta ce, what? Wani Abubakar ɗin? Ya ce, Abubakar Yusuf da kika sani. Ki sauri maza-maza. Bata san inda take wulla kafanta ba, hankalinta tashe tana roƙon Goje da ya hanzarta kar wani abu ya same shi. Ko da suka fito farfajiyan asibitin babu kowa duba da cewa magariba ta yi. Wasu masallatan ma har sun fara kiran sallah. Matsa bakin ta yi kamun ya cusa mata tsumma ya daure sannan ya saka ta a but. Figar motan yayi ya bar farfajiyan asibitin. Wani gida ya kaita ko in ce wa'insu ɗakuna. Da samarin yanzu 'yan abu ya rima a sha gida, 'yan zaman kashe wando ke yi. Banda warin sigari,
hamammin amai da zarnin fitsari, babu abun da ɗakin ke yi. Ba komai bane a ciki, illa katifa, sai ƙaramin TV da wata akwati ɗaya, sai kwalaben giya a gefe da kuma dusan sigari. Ciro ta yi daga but ɗin. Ta haɗa gumi, ta yi cakaf, ya fara janta zuwa cikin ɗakin. Turjewa ta fara yi ya gaura mata mare, take ta fashe da kuka. Hankaɗa ta yi dinga yi har ya wulla ta kan katifan, sannan ya ce, zan cince miki baki, domin ya zama dole in ɗana su, amma idan kika saki kika yi ihu, kin ga wukan nan sai na burma miki ita, da fatan kina jina. Hararsa ta yi, ya ce wallahi wannan kallon wani irin shauƙi yake sanya min. Sunce bakin ya yi, kamun ya ƙara da cewa, gara ki ban haɗin kai, mu yi mu gama, asirinmu a rufe. Ta ce a'udhu billahi, aini ina neman gafarar Ubangiji na shigowa wannan ɗaki da kuma zama a katifar da ban san sau nawa aka yi zina a kanta ba. Kasance min hannuna, bara ka ji, wallahi tallahi karshen ka ba zai yi kyau ba, kuma haihuwarka asarar naƙuda da ragon suna ne. Wani mari ya kuma ɗauke ta da shi, wannan karan har bakinta sai da ya fashe. Ihu ta kwala, tana kiran sunan mahaliccinta. Bata ankare ba, ta ji Goje ya danne ta, yana kokarin kai mata kis. Kakkau da kawai ta fara yi, babu abu da take tunowa sai yanda yayi Abubakar zai ji in ya riski wannan labari. Cikin rashin sa'a, Goje ya cafki bakinta yana kokarin tura harshensa ciki. Ganin ta rufe bakin kam, yasa ya matse bakin da hannunsa, ba dan taso ba, ta bude tana mai ja mai Allah ya isa. Aiko harshensa yana shiga bakinta ta fara kwakwarar amai. Cire bakin shi yayi, daga nan ya fara zabga mata maruka, sanda ya ajiye mata 8 lafiyayyu, daidai lokacin Allah ya taimaka mata hannunta ya sunce. Kokarin daga mata riga Goje ya fara yi, aiko nan suka kama kokuwa kamar ba gobe. Ya ga rigar yayi, ya fara kokarin raba ta da pants ɗinta, amma ta ki yarda, don tana iya ture shi har ta kasa. Hakan yasa yayi nasarar zare wandon ta yi wulli da shi. Wani irin zafi ta ji a maranta, ta kwalla ihu, ya ubangiji na, daga nan bata ƙara ganin komai ba. A nan za mu dakata, mu haɗu a kashi na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Mun gode.